Har kullum 'yan sanda sukan taka rawar gani wajen kawo tsaro ga ƙasa. Hakan yakan faru ne idan suna da kayan aiki da zai ba su damar karawa da masu laifi. Mota tana ɗaya daga cikin irin kayan aikin da suke amfani da su a yayin aikinsu. Motoci masu kyau sukan ba da gudunmawa sosai a wasu ƙasashen suna fuskantar matsalar samun ingantattun motocin aiki, wasu kuwa ba su da wannan matsalar. Ga jerin ƙasashen da suke da ingantattun motoci masu tsada a duniya wadda 'yan sanda suke amfani da su. Na farko, United States of America wato USA. Motar 'yan sandan da ta fi kowace tsada a America ita ce ake kira da Dodge Charger ko kuma ka kira ta da Police Interceptor. Kuɗinta ya kai kimanin dala 46,000. In ka lissafa a kuɗin Najeriya kuwa ya kai miliyan 17,726. Ta biyu, Australia. Su kuma Australia suna da Lotus Exige a mazaunin motar da ta fi kowace tsada a jerin motocin da 'yan sanda suke amfani da su a ƙasar. Kuɗin motar ya kai kimanin dala 84,300, wato kimanin naira miliyan 32 in ka lissafa a kuɗin Najeriya. Kamfanin da ya ƙirƙiri motar sunansa Lotus Car Company, kuma ƙasar ta Australia tana yawan sayan motoci daga wurin wannan kamfanin. Na uku, Austria. Porsche 911 ita ce motar mafi tsada a jerin motocin da 'yan sanda suke amfani da ita a ƙasar. Ana sai da ita kimanin dala 99,000. In ka lissafa a kuɗin Najeriya ya kai naira miliyan 37,719. Abin tambaya shine, idan aka kama ɓarawo a wannan motar shi ma sai ya shiga ya ji daɗin da ake ji? Na hudu, Abu Dhabi. Ita wannan ƙasar Larabawa ce, tana da motar 'yan sanda mai suna Nissan GT-R, kuma ta fi duk motocin 'yan sandan tsada wadda ake amfani da su a ƙasar. Farashinta ya kai dala 100,000, kimanin naira miliyan 38,100. Wannan ita ce ɗaya daga cikin motocin da kamfanin Nissan ya ƙirƙira da suke da gudu sosai. Na biyar, Qatar. Su kuma zaɓinsu ita ce Porsche Panamera. Kuɗinta ya kai dala 175,000, wato kimanin naira miliyan 66,675. Wannan motar da kuke gani ba a bar wasa ba ce, babbar mota ce. Ta shida, South Africa. Daga ƙasashen Afirka babu wata ƙasa da ta kai su kyawawan motocin 'yan sanda. Suna da Lamborghini Gallardo a cikin jerin motocin 'yan sandansu. Kuɗinta ya kai dala 248,000, wato kimanin naira miliyan 94,488. Sai ta bakwai, Italy. Su mutanen Italy zaɓinsu ɗaya da mutanen South Africa. Su ma Lamborghini ita ce zaɓinsu, kuma kuɗin motarsu ya kai dala 248,000, daidai da naira miliyan 94,488. Kuma dama kamfanin motar a ƙasar ta Italy yake, wato ita kashi kamfanin Lamborghini. Sai na takwas, Ingila. Ƙasar Ingila su kuma Lamborghini ita ce zaɓinsu, amma fa ba ƙarama ba, domin tasu ta kai kimanin dala 380,000, daidai da naira miliyan 144,780.
Sai na tara, Germany. Su kuma mutanen Germany nasu zaɓin daban ne, domin kuwa motar 'yan sandarsu ta kai kimanin dala 580,000, wanda idan aka lissafa a kuɗin Najeriya ya kai kimanin miliyan 220,980. Motar tana da gudu sosai. Sai na ƙarshe na 10, Dubai. Dama kowa ya sani, in dai maganar mota ake yi, idan ka je Dubai magana ta ƙare. Suna da Bugatti Veyron, wacce kuɗinta ya kai dala miliyan 2.5, wato dala miliyan 2.500. In ka lissafa kuɗin Najeriya ya kai 952,500. Wannan motar ta fi kowace motar 'yan sanda tsada a duniya.